Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Allah gafarta malam. Da Allah na zo ne da Allah neman wata fatawa. Fatawa akan me kenan? Da Allah babu wani hadisi ne mai dan rauni. Ka san azumin nan yana wahalarwa. Wanda in ka ci wani abu azumin ka ba zai karye ba. Ba a rasa ba. Akwai abin da zaka ci azumin ka yana nan ba zai kare ba. Ba guda ɗaya ba, ba biyu ba, ba kuma uku ba. Na farko za ka iya cin zaman gida. Ka ci zaman gida sosai azumin ka yana nan. Na biyu za ka iya cin ɗan karen tsayuwa kamar ɗan sanda. Shi ma azumin ka yana nan ba zai karye ba. Na uku za ka iya cin ɗan karen duka. Shi ma azumin ka yana nan. A karamin kallawa ka rike fatawar ka zai A ka tsaya dai a baka daya. Ko da na ƙarshen. Kawai banza.